kallo a wannan bidiyo ɗin za mu koyi law na biyu shine division law ko kuma quotient law. Shi yadda yake shine shi ma idan aka baka x power a divided by x power b, ma'ana ga base ɗinka ga power ga base ga power. The same base divided by x is the base, x is the base. So x ne base ɗinka a nan ma x ne iri ɗaya ne. Matuƙar ka ga haka abinda za ka yi sai ka ce ka ɗauki guda ɗaya x ɗinka kenan, in ka ɗauka sai ka ce to a ka kawo sa, divide by zai koma minus, in terms ne zai koma plus, sai ka saka minus ga b ɗinka sai ka saka shi. Da kallo wannan shine division law. Za mu ba da example. Da kallo zai ga tambaya akan allo 5 power 3n divided by 5 power 5 power n. Idan mai kallo ya ga haka abinda za ka yi shine sai ka ce base ɗinka 5 base ɗinka 5 iri ɗaya ne, to sai ka ɗauki guda ɗaya. Idan ka ɗauki guda ɗaya abinda za ka yi shine mai power ka na farkon nan 3n ne ka rubuta shi 3n divided by muka ce zai koma minus sai ka saka minus, sai power ka na biyu shine n sai ka saka power ka na biyu. To bayan mai kallo ka yi haka abinda zai biyo baya sai ka ce ga 5 ɗinka nan yana nan a yadda yake 3n minus n, ai n guda uku a cire n guda ɗaya nawa zai rage, za ka samu n guda biyu. Da kallo wannan shine divisional law. Ka subscribe ka yi sharing wannan bidiyon.